to shi ma ga fatawa ta bin Laden, shi ma saurayi ne ko matashi ne shi ma da shakar bai sa musu karan tsana in ji wancan malamin, shi ma ga abin da shi ma ya faɗa nan cewa shi bin Laden ya rubuta wasiƙa ya aika wa Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi. Abin da yake faɗin cewa yana ta bin Baz ka annaku kaman cewa ku malam lam tattafu ba ku wadatu ba bi ibahati biladil haramain da halatta garuruwan haramain guda biyu a sharifaini li uwat ihtilal ga ainihin ƙarfi na 'yan mamaya na ainihin al-yahudiyya was-salibiyya na yahuda da kuma kiristoci hatta adkhaltum thalith al-haramain har kuka shigar da ainihin harami na biyu na uku fil musiba a cikin musiba duk kun yi wannan abu sai yake cewa innal fatawa as-sabiqa wannan fatawa ta gabata cewa a gayyato ainihin turawa su taimaka mu fitar da Saddam aka ba su sansani a wani yanki na Saudiya law sadarat da fata wannan ta gudana ne an gairikum daga wani malami ba ku ba laqila da an ce bi ta'ammid sahiha ma'abocinta da ganganye limata dan manatu min al-batil dan abin da ta kusa na barna wa tarattabu alaiha min athar wa aqdar sannan kuma mugayen tasiri da hadarori zai hafa aka wani fatawa din walakinna sai dai fata wannan lama sadarat minkum lon ta bayyana daga wajenku sai ce ta ayyana an yakuna sabul khalal dalilin wannan gurbata wannan fatawa ya auku ne min al asbab allati la tarji ila naqs ilmikum ash-shar'i ba yana kuma bane zuwa ga dalilin rashin ilimin ku kana da ilimi walakin la adam idraki haqiqatul waqi sai dai wannan abu ya auku ne sun rashin wayewanka wama ya tarattaba ala misli hazil fatawa da kuma irin abin da zai haifu na irin wannan fatawa taka min athari na mummunan tasiri mimma yaj'al fatwa yasin wannan fatawa taka hina izin gairi mustawfatin ashurut ba ta cika an sharuɗanta ba wa min thumma la yasi illaqwa ba shi inganta illaqinta a bada ani fatawa da ita abin da ke gabin ba su kenan ake rashin wayewan shi da ke dawo manci shi sadda haka wannan ba ta cika sharuɗanta ba kenan ko ba cika sharuɗa ba da ka ba shi inganta laƙinta kuma a ba da fatawa da ita abinda shi ma ya faɗa kenan akan Sheikh bin Baz shi ma abinda shi ma faɗa kenan ake shi ma kaɗan daga cikin wannan kenan